Wassalatu wassalamu alaika ya aminillah. Allahun farko da ƙarshe wanda ya zo da shari'a Muhammadu Rasulullah. Ku ni ke baban Fatima Zakariya, annabin da baya fuki ke ganin annabin ma'abun tuba Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum, ni cece muka cece mu ya annabin da ceton mu gurin ka zai zo a ranar da babu mai ceto sai kai annabi maceci Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum, ni ce da daɗin sautin ka nake santi ya annabin daɗi wanda ma idan ka ji sunansa idan ka ji kake jin daɗi Muhammadin Rasulallah. Sallallahu alaikum, ni ce wallahi ko da tambaya ta akai wane yake da farin halin da kafirai suke ce masa Aminu sai na ce babanmu mai mazaje Muhammadin Rasulullah. Assalamu alaikum, ni ce farin duba farin gani farin jakada fasihun lisani mai maganin dukkan wata musiba Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama. Karin jakadan Allah shugaban jakadin Allah manzo Allah da kuwa ne da kowace musiba sallallahu alaihi wa sallam. Assalamu alaikum, ni ce ga garkuwar halitta gatan maragata wanda duk mai neman sa baya asara Muhammadu Rasulullahi sallallahu barakallahu fina bi. Assalamu alaikum, ni ce Hashimiyu Qurashiyu Balarabe dan dangin Adnanu annabin Allah annabin mu mai fasaha Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum, ni ce ina son mai son ka kowa da tunda ya so abin kaunata wanda Allah ya gayyace shi ya yi suwa'i Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum, ni ce jamilun ikrilun fasihun gausun giyasun shugaban kyawawan halittun Allah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum, ni ce kamili ne shi kuma ji kare Allah ya cika walittarsa annabin da baya amma Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum, ni ce nufi ne samun soyayyarka lada bana buƙatar ka zo da in same ka gara soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Alaikum, ni ce murmushin fuska nake son gani ko da a mafarki annabin da mala'iku ke wa hidima Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Barakallahu fina wa fiki. Assalamu alaikum, ni ce na yi nisa a ƙaunarka ba na jin kira in dai ba ƙaunarka ba ce ya angon Aisha da Maimunatu Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Barakallahu fina wa fiki. Tace ta yi nisa a ƙaunar manzon Allah amma duk nisan ki kun fiki nisa. Allah ya ƙara annabi daraja. Ni ce oyoyo da kyakkyawa ɗan kyawawa wanda saboda can halinsa da can ɗari'arsa ya sa kafiran maka suke tuwansa da al'amina amintacce Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum, ni ce rahmatullahi shugaban annabawa da halittu mai ceto mai murmushi sanni mai diya zara Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum, ni ce sahibul husn wal jamali sannan annabin tsuntsaye Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Barakallahu fina wa fiki. Shi manzo Allah annabin mutane ne
annabin mala'iku, annabin aljanu, annabin dabbobi, annabin tsuntsaye, annabin kwari, annabi a sama, annabi a ƙasa, annabi a ruwa, annabi ne kafatan ga halittar Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan tsuntsu zo gaban manzon Allah sai ya magana, dabba sai ta yi magana, dutse sai ya magana, bishiya duk magana suke suna gaida manzon Allah. Kai mutum ina hankalin ka yake? To Allah ya kara annabi daraja. Ta alaikum ne ce ta tun babu wata halitta Allah ya kage hasken da babu kamarsa, kuma shi ne hasken shugaban halitta Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. buruj takalli zati bal huwa ainuha sallallahu alaihi wasallam. Shi ne hakikanin zatin Allah. Allah ya kara annabi daraja. Hafsat Sammai ni ce ubangidan annabawa da mursala ulama ukai ne ya sayi bulusun wal jama'ilu Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum ni cewa wane duka halitta ke lale da saukarsa, wa Allah ke wa afuwa domin sa, sai annabi Muhammad shugaban larabawa Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Barakallahu fina wa fiki. Manzo Allah ne kadai sanda za a haife shi, sama mutanen halittun sama suka nuna farin ciki, na ƙasa suka nuna, na ruwa suka nuna, taurari suka sauko, wata isauko, dabba haifare ka Rasulallah, kai daban da ta kowaye, haifare ka Rasulallah. A daren samun haske, yayi daban da na kowaye, sirrin daga Allah ne, kawo gaba ta ya mune a wurin Allah bayi, annabu baban bawa ne, maraba da sabunka, ka wuce kowa kowaye. Assalamu alaikum ni ce ya wuce tunani, ya wuce siffanta shi, ya cika duk matsayi Allah shi ya bawa, ya angon Mariya da Safiya Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Barakallahu fina wa fiki. Shi manzo Allah a saman mukami yake, kowane mukami yana ƙasan kafarsa alaihi salatu wassalam. Hankali bai isa ituno ya mukamin manzo Allah yake ba. Allah da ya yi shi ya san hakikanin mukaminsa. Mu dai a gurin mu bawan Allah ne, shugaban halittar Allah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum ne ce ƙwaƙwansa sadauki sarkin Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi. Kuma aka ba ta miji Sayyidi Ali, kuma aka ba su ya'ya Sayyidi Hassan da Sayyidi Husaini. Wannan karamci da Allah ya manzo Allah ya isa. Allah ya kara annabi daraja. Sa shugaba jagaba annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Mutum da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa cikin Alqur'ani, qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi dhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. To muna godiya ba Amatullahi Sammani Isa. Salamu alaikum ni ce ɓacin ranka sai an taɓa Allah, wanda sai an taɓa masoyinsa yake nauko na azaba, ya wanda baya ƙarya alƙawari balle ya saba. Muhammadin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Baraka. Assalamu alaikum ni ce cece muka cece mu, ya annabin da ceton mu gurin ka zai zo a ranar da babu mai ceto sai kai annabi maceci Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum ni ce farin duba, farin gani, farin jakada, fasihun lisani, mai maganin dukkan wata musiba,
Muhammadin Rasulullah. Sallallahu alaihi wa sallama. Karin da kadan Allah. Shugaban da kadin Allah. Manzo Allah da kuwa ne ga kowace musiba. Sallallahu alaihi wa sallama. Idan suka ce alaikum ni ce wallahi ko da tambaya ta akai wane yake da farin halin da kafirai suke ce masa Aminu sai na ce babanmu mai mazaje Muhammadin Rasulullah sallallahu alaikum ni ce dan Amina dan Abdullahi shugaban shugabanni wanda shi ya zo da bautar Allah baya shagala bare ya san da Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum ni ce da daɗin sautin ka nake santi ya annabin daɗi wanda ma idan ka ji sunansa idan ka ji kake jin daɗi Muhammadin Rasulullah Sallallahu Assalamu alaikum ne ce Assalamu alaikum ne ce fa kake wankakke ka zo kai ne wanda mutane ke magangan wanda idan kai mai laifi ya nema afuwa sai ya yafe ma Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kin yi maganganu masu daɗi amma ba a ji sosai. Amma mu mun ji abin da suka ce. Manzo Allah dama shine mai wa afan nasu ko? Manzo Allah mai afuwa ne kuma ubangiji ma ya gaya masa Raufur Rahim ko? daga ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim. Allah ƙara sallallahu alaihi wasallam ga Fatima Ma'arusu. Assalamu alaikum ni ce Hashimiyu Qurashiyu Balarabe dan dangin Adnanu annabin Allah annabin mu mai fasaha Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Barakallahu fina wa fiki ya sayyida. La musalli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Da sauwa malama sayyada. Ni ce gwanin baiwa abin alfarin halittu wanda muke so shi muke mari almatinu Muhammadin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum ni ce la nufi ne samun soyayyarka lada bana bukatar ka zo da same gara soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum ni ce ka kamili ne shi kuma shi kadai Allah ya cika walittarsa annabin da baya amma Muhammadin Rasulullah sallallahu alaikum ni ce jamilun ikililun fasihun gausin giyasin shugaban kyawawan halittun Allah Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Barakallahu fina wa fiki shugaban kyawawa sallallahu. Idan kana so ka ga tsagwaron baituka da aka akai kyawun manzo Allah ka je ka duba diwanin Shehu Ibrahim cikin baitin Abbas za ka ga walwalan baituka na kyawun sura ta manzo Allah. Allah kara annabi daraja. Barakallahu fina wa fiki. Assalamu alaikum ni ce ina son mai son ka kowa da tun da ya so abin kaunat wanda Allah ya gayyace shi ya yi suwa'i Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum ni ce murmushin fuska nake sake da ƙarfi. Assalamu alaikum ni ce ya wuce tunani ya wuce siffanta shi ya cika duk matsayi Allah shi ya bawa ya angon Mariya da Safiya Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Barakallahu fina wa fiki. Shi manzo Allah a saman mukami yake. Kowane mukami yana kasan kafarsa alaihi salatu wassalam. Hankali bai isa ituno ya mukamin manzo Allah yake ba. Allah da ya yi shi ya san hakikanin mukaminsa. Mu dai a gurin mu bawan Allah ne
shugaban halittar Allah sallallahu alaihi wasallam za